zakka in sai wa umma abin da take buri. Da wuya ta kashe ni gwara arziki ya kashe, idan muka nema Allahu ba mu yake, idan mun kwanta kashe zuciyar mu muke, idan mun sama mu yi addu'a su zame mana alkhairi. Su kuɗi su kuɗaɗe wallahi san ku nake, idan da kuɗaɗe ƙaunar a ganka ke, ka ƙera gidaje kamfanin nika karfe, in ko baka da kuɗi to kai da babu fa ba ku da bambanci. Mu tashi mu nema gangaliyan da dala, a rai mu ƙudurce komai yana da sila, amma fa mu